Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode. Su'al tambaya min ayi shay'in yajibu alayhi hifzu lisanihi, daga wani abu ne yake wajaba a kansa ya kiyaye harshensa, ma'ana wasu abubuwa ne ya zama dole a kansu kai ya faɗe su, kai ya aikata su. Jawab amsa, wa yajibu alayhi, yana wajaba a gare shi hifzu lisanihi, ya kiyaye harshensa daga menene da menene ya kamata ya kiyaye harshensa kai ya faɗa kai ya aikata. Min alfahasha'i, na daga alfasha shine ɓanna, duk abin da ba alkhairi bane shine aka ga wani hadisi manzo Allah yake cewa falyakul khairan aw liyasmut, ka faɗa alkhairi ko kai shiru, shine min alfahasha'i. In ba za ka faɗa alkhairi ba ka bar shi. Wal munkari, da abin ki, duk abin da mutane suke ki kuma addini na kin wannan abin, shari'a na kin wannan abin, ka bar shi ba sai ka faɗe shi ba. Wal kalamil qabihi, da mummunar magana, ma'ana shine magana mara daɗi kamar munafunci, gulma, annamimanci, duka wannan duk ba a so. Wa aimanid dalaqi, da rantsuwar saki, wannan mazaje masu aure kenan, wallahi sai na sake ki, to wannan ma ba a so harshe ya rinka furta shi. Wattiharin musulmi, da kyarar musulmi, duk inda musulmi, manzon hadisi manzo Allah ya ce al-muslimu akul muslimu la yazlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakziluhu. Musulmi dan uwan musulmi ne, ba a yadda kai kyarar musulmi ba, ma'ana musulmi ya zo dan uwanka kusa da kai to ka bar shi, ku mu'amala ta alkhairi. Wa yahanatihi, da ha'intarsa, ma'ana karka cuce musulmi, shine innama hadisin da yake cewa innama amwalukum auladukum wa aradukum alaikum haramun, shine ba a yarda musulmi ya ci mutuncin dan uwansa musulmi ba ko ya haice shi. Wa sabbihi, da zagin musulmi, ba a yarda mutum ya zagi musulmi ba, shi ma wani hadisin zaka ji manzo Allah yake cewa wala tusabbanna ahadan, kada ka zagi wani daya daga cikin musulmai, shi ma wannan duk ba yarda ba. Wa takwifihi, da ba musulmi tsoro fi gairi haƙƙin shar'iyyin, ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba. Kawai mutum na zaman shi ko yana rayuwar shi, kawai ka shirya wani abu da zai ba shi tsoro, ko lallaɓowa ta baya ka mai wani abu ba tare da ya shirya ba, shine. Amma ta haƙƙin shari'a shine kamar misali ƙwarewa, idan mutum ya ƙware an ce ya shakuwa, idan mutum na shakuwa an ce idan aka ba shi tsoro yana dainawa, to kaga wannan ya halatta a bashi wannan tsoron saboda mai ceton rai ne, figiyar haƙƙin shar'iyyin kenan, ka ba da wannan tsoro a cikin haƙƙin shari'a. Amma idan wannan ba magani ba ne, to ba a yadda ka ba mutum tsoro a wannan abin ba. Na'am, shine kamar misali za ga akwai ayoyi da suke bayani a kai, kamar misali a ce na la ya'murukum bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Kaga wannan ayar tana magana akan hifzi lisanihi ne, duka wannan harshe ne yake yi, amma ba a so in dai ba zai faɗa alkhairi ba ka bar shi. Sannan akwai hadisai da yawa, za ka ga hadisin sababul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufurun, duka zagin musulmi fasikanci ne, yaƙar musulmi kuma kafirci ne. Duk gashi nan inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ulan, duka za ka ga wannan dishi ne yana cikin hifzi lisani. Aqif TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.